To kuma mun kawo ƙarshen zagayen na farko na fafata tsakanin ƙungiyar Rilfas da kuma ƙungiyar Sisters in Production. Kamar yadda muka alaranta cikin wannan shiri duk lokacin da muka yi zagayen farko zamu juya ga kula muna da maki domin jin yanayin da kowace ƙungiya take ciki don su ƙara zagi don ce ko kuma ƙara fiffikawa. Baban gida masu kallon mu dawo gari ga mu da sauran ƙungiyar don jin yanayin da ake ciki. To a ƙarshen wannan zagayen na farko da aka fafata tsakanin ƙungiyoyi guda biyu inda ƙungiyar Rilfas ke da maki takwas. Wata kuma ƙungiyar S.S.F.P ke da maki biyar. To masu kallon mu an ji yanayin da kowace ƙungiya take ciki a zagayen farko. Kuma ba tare da tsawaitawa ba ko ɓata lokaci za mu shiga zagaye na biyu na wannan fafatawa.